yau ne Sayyida Sadiya Haruna ta wallafa wasu bidiyos a shafinta na Instagram a inda masoya suka yi korafi. Jarumar ta mayar musu da comment cewa wannan rayuwa ta ce ba ta wani ba ko wata. Ce bluetooth dina ya yawa ga bluetooth wanda ya ci wannan wurin wani bluetooth da Allah ina ka kai ashe ba ni kaɗai ba ce. We dey plenty for this country, we dey plenty. Hi viewers, your baby girl ta warke. I'm doing fine. Aisha, kin ci abinci? Ni kuna waske shi. Ban gama ba. Ma ina ce bluetooth dina ya yawa ga bluetooth wanda ya ci wannan wurin wani bluetooth da Allah ina ka kai ashe ba ni kaɗai ba ce. We dey plenty for this country, we dey plenty. Hi viewers, your baby girl ta warke. I'm doing fine. Aisha, kin ci abinci? Ni kuna waske shi. Ban gama ba.